Ya ne? Ku kashe mana wannan kiɗan mana. Menene? Na ce ku kashe mana wannan kiɗan, muna so mu yi bacci kuna takura mana. A kashe kiɗa? Ya ka ji haka? Hakan kuma fa ya yi ma a haka? Na ce ku kashe wannan kiɗan ko kuma in sauko a wannan wurin in kashe da kaina. Ya ma kyau gara, in ka sauko nan sai mu ɗan taka rawa tare. Hello? Hello? Banza. Idan har na kasa samun isasshen bacci ina tunzura, sannan kuma bana so ku tunzura ni. Dakata, waye kai ne? Kawai waki ne mai ƙoƙarin yayi bacci. Dakata, ka zo nan ne wai saboda kawai ka kashe kiɗan? Inda kana saurari na a wayar, na gaya ma cewa zan sauko in kashe kiɗan ne da kaina. Me? Kai ma kana hankali ne? Ka san ko abin da ka saka kanka a ciki? Ka san ni wane ne? Ka san waye kawuna? Eh, na sani.